faɗi jama'a ku lalle ka mu man fi karfin tubalin toka Buhari gata ne ga kowaye ko karamin da ke goye inda dan kasa yake babu waiwaye ko ya mace ko da yana raye ka taimake mu da garke mun jaye matsalar ministocin ka bebaye waɗansu ma a cikin su kurmaye waɗansu yan wasali da lanjaye su dau fari su hada da jajaye halinsu ya yi kama da yan yaye rarrabai yan yara nanaye batun yakan yi kama da jirwaye dan kila sai ya shafi kowaye dan baba ka mana ayyuka dubbai makarraban ka kamai da su baibai sun mai da hauku a dama dan gobai ayyuka sun kasa nunawa waɗansu ma na ƙara boyewa kai za ka ɗora su saukewa idan ka faɗi kuma ba su yadawa idan kai da she sun si ta tsigewa idan na kasa ganewa cikin ministoci da yan zamba waɗansu ba su fahimci aikin ba waɗansu ma da ƙasar suke gaba da SA ban mu gane ba da dijin waɗansu ciki ka dirduba su ba ƙasar suka sa a ruhi ba kamar ba ƙasar suka yi ma aiki ba domin ku su ba su nuna kishi ba kai kokarin ka a taimaka ba su kokarin su tattara ba tururuwa a sunan su yan zamba sun bar makauta na ta zagin muwa kuma na da hujjoji a mulkin muwa sun kasa dakila yan adawan mu sun ba su dama su yi ta sukar mu idan ba shi ka zama ayyukan gaske an rasa masu nuna sanni da kokari baba da ayyukan gaske an rasa masu nunawa ba da ba mai butulci ba sanni da kokari baba ba mai butulci ba ka mana ayyukan gaske an rasa masu nunawa mana mai ta dorewa sanni da kokari sai ba har ba mai butulci ba na gama bincike ayyukan ka da kai na kirki ne sanni da kokari ba kwallon kura kwalliyar kaza ba ta zafuwa zane ba ko makiyin ka ya yarda kai dan mai amana ne masu fele ke a zagin ka bai wuce masu kwashewa ba har ba mai butulci ba ayyukan baba banki ka dauki biro ba idan na faɗi ka bincika ban hana kai adawa ba sai dai kai adawa da gangan ba da hujja ba ƙarya ta yi fure da dawa ta dorewa sai ba har ba mai butulci ba su yan wannan na ta boyewa sanni da kokari ba har ba mai butulci ba daban-daban ga su sanni da kokari baba daga Legas zuwa a Shagamu ba za su goge ba Buhari ba ni fitarci ba Shagamu zuwa Ibadan ba a
hanyar ruwa ya gyara ta sanni da kokari kuma ga amma ba zuwa oshodi ba zan kina kwalli wannan ba Buhari ba mai fitirci ga oshodi zuwa uwero oshodi ba za a raina ba sanni da kokari baba kun bai sai ya tabbatar da shi muka kare shaidawa sanni da kokari mu baba Buhari ba mai butulci ba gaskiyar rasa masu daga nunawa mai duguri zuwa Kano ba ta yi kamar fulashin ba sanni da kokari ya sa ido a yi ayyukan gaske ba na wurin ba Buhari ba mai fitirci Abuja Kaduna har Kano ba sai na yi bayani ba sanni da kokari baba sai dai uzuri kun waɗanda ka kasa ganewa sanni da kokari sai ba baba har ba mai butulci ba gaskiyar rasa masu shi nunawa ba aikinsa aiki ake ba aika ba sanni da kokari ba baba zai bayar da aiki ya zan ba mai aminci ba Buhari ba mai fitirci idan alguz kake kai da baba ba za ku shirya ba sanni da kokari ba baba zai yi na amma dai in aka yi haka ba a karawa sanni da kokari ba baba har ba mai butulci ba gaskiyar rasa masu nunawa inda ku har fatakwal akwai hanya ku hau dodar sanni da kokari da baba ma hanyar abuja zuwa kyafi ga ta nan dodar Buhari ba mai fitirci daga lafiya har makurdi akwai hanyar da ya yi dandarar sanni da kokari baba sai ta kuje duba ba hujja ta boye sanni da kokari sai ba baba har ba mai butulci ba gaskiyar rasa masu ga nunawa hanyoyin jiragen kasan mu akwai bayanin su sanni da kokari baba akwai ku ta yan jihar ogun dukkan su sun gamsu Buhari ba mai fitirci ogun har zuwa ibadan har oya yankin su sanni da kokari baba jirgin kasa na ta yawo suna da ƙara godewa sanni da kokari ba baba har ba mai butulci ba gaskiyar rasa masu nunawa an fara hanyar kaduna ta bulla legas sanni da kokari baba amma hanya ta jirgin kasan muku binciko zancen Buhari ba mai fitirci ta tarba da koli na jirgin kasa ya san zancen sanni da kokari baba Alita a can kasar ogun ku ba zama ku yi ta dubawa sanni da kokari sai ba baba fara ba mai butulci ba gaskiyar rasa masu nunawa Shirin da Buhari ya yi kasuwanci za ya bunkasa sanni da kokari ma'ana 'yan kasuwar kasashen waje sun ka a amsa Buhari ba mai fitirci ga babban kamfani na shinkafa a kyan kuma wasa sanni da kokari baba Buhari ya zo da ƙarin kan kyabu na ta godewa sanni da kokari baba Buhari ba mai butulci ba gaskiyar rasa masu Ai nunawa babban kamfani na samar da abinci kowanne sanni da kokari Abincin na baba dabbobi da tsuntsaye don a farauci yunwa ne Buhari ba mai fitirci Domin idan har sun ci sun koshi su a gurin mu nama ne sanni da kokari baba Mai yin adawa ko ba shi da wanga waye ba sanni da kokari Sai ba baba har ba mai butulci ba gaskiyar rasa masu nunawa Babban kamfani ma a ne da kuje ku duba shi sanni da kokari baba Buhari ya kaddamar da suka yi wadacin mulki Buhari ba mai
kafe musu hanzari sun yi niyyar su sare mu ba su